ba a taɓa samun wani ya ce saman nan da kuke gani ni na samar da ita ba, ko ya ce ƙasan nan da kuke gani ni na samar da ita, ko ya ce shi halicci mutane. Babu. Shi kuma Allah ya faɗa cewa shi ya yi, to kaga ya nuna cewa nashi ne. Don haka tun da nashi ne, shi ya samar da su kuma akwai shi. Saboda haka wannan shi ne ɓangare na farko na imani da Allah, ka yadda da samuwar Allah. Ta hanyar yaya? Ta hanyar alamomin da ke nuna akwai shi. Sannan abu na biyu da ke nuna akwai Allah banda halittun shi da suke zama alamomi nashi, shine tasarrufihi wa tadbirihi lil awalimi kulliha. Jujjuyawa da yake yi da gudanarwa da yake yi ga samuwa dukkaninta. Domin shi Allah ba wai samarwa kawai ya bari ba, ita halittar ta juya kanta ko ta tasarrufin kanta ba haka Allah ya yi ba. Da ya halitta din kuma shi ya riƙe ragamar gudanarwar. Shi ya sa dangane da mu 'yan adam, shi ya samar da mu tun muna nuɗufa, ya canza mu zuwa ga wani abin. Haka aka yi ta yi, muka yi ta girma har muka kai inda muka kai. Kuma wata rana ya kashe mutum, wata rana ya tashe shi. Sannan tsakanin haka ga hidindimun da ɗan adam yake na cin abinci da rashin lafiya da warkewa da samu da rashi da farin ciki da baƙin ciki. Kaga duka waɗannan abubuwan shi ke tadbirin su, ai shi ke gudanar da su. Kuma ko su mutum ya kalla sun isa su bayyana mashi waɗannan abubuwan akwai mai yin su. Wallahi ɗan adam ya san da